Assalamu alaikum. Nan ya karanta kariya ne? Na ga marubucin ya ce end of the kariya ma'ana ƙarshen shi. Amma dai ban sani ba ko AI ne bidiyo amma dai alama gashi nan dai. Kariya, Lincoln kariya gashi ya zama katafila ya ragargaje. Ikon Allah. Gana gaskiya Amerika ba nasara a yakin nan ko kaɗan. Yadda kuke tunanin faɗuwar da suke ya wuce nan. Yana ɗaya daga cikin dalilin da Donald Trump ya su fera ta tattaba ji ba abin da zai faɗa da safe daban abin da zai faɗa da rana daban abin da zai faɗa da daban kamar mutum ne da mai ɗan karen surutu da shirme to duk lokacin da ciwo ya kama shi zafin zazzaɓi ya bukan shi idan ka ce ka ji su ta kawai yana yi to kamar haka ne damun ba mutum ne mai natsuwa mai magana guda ɗaya ta cikin natsuwa ba dai kuma tension ne mai yawa. Europe shi suke ganin laifin shi, Larabawa kowa yana ganin ya ɗauki alhakin yaƙin nan ya ɗora akan shi akan matsalar da aka samu. To ya gama cika baki ya nuna ya fi kowa iya siyasa, ya fi kowa iya kaza, ya fi kowa iya kaza. Ta ƙare ya fi kowa lalacewa a tarihin shugabannin Amerika. A tarihin shugabannin Amerika ba taɓa ganin lalatacce irin Donald Trump ba. Amerika ba taɓa lalataccen shugaban ƙasar da yake maida ta baya irin Iran ba. Haka shugabanninsa suka zo suke ɗarɗar da Iran ɗin nan. Karkarin su sa mata takunkumi su tura mata leƙen asiri su mata kaza amma sun ƙi su fito na fito da ita. Ba zan manta wannan har da aka kai wa Iran da daddare Isra'ila ta kai ba wanda ta mai da shi wasan farko Iran ta dinga kaɗewa a cikin daren a Biden a daren ya rubuta akan cewa ba da hannun Amerika ba makamin Amerika ba hannun Amerika kar Iran ta kalle su da wannan abun. Ita kuma Iran tana ganin tunda ba a ci nasarar ba a yi mata komai ba kawai dai ta ajiye shi a promise 3 lokacin ta sa shi ma amma haka dai suka dinga yi shugabannin ƙasar Amerika tun daga shugaban ƙasar da ya taɓa tura jirgin leƙen asiri Iran ta sauko da shi tun daga nan suka kiyaye sabgar Iran da su bi ta bi da ƙulla amma banda fito na fito ka faɗa na mazaji a tarihin Amerika sai Donald Trump ne karya wannan teburin gashi nan ko wannan shine silar faɗuwarsu wannan suna gujewar mulkin Amerika wannan rugujewar mutuncin su kuma dama abin da suke gudu din kenan a je a kai wa Iran yakin a kai mata kuma a kasa nasara an zubar da mutunci kuma girma ya ragu abin da suke gudu kenan kuma shi din ya faru wani ɗaya daga cikin abin da suke gudun shi Donald Trump ya musu to Allah karfa asiri ɗan uwa kamar dai abin da aka sani gashi nan wanda Saudi Arabia suke gani a matsayin Allah da bakin shi yana faɗan inda Saudi Arabia da Dubai suka yi joinin da su a hira da yake gutsuro ta akan dan tsakoce ita ya yi magana sosai da yake mai bakin magana ne wata daidai wata ƙarya wani munafunci amma mun ko bai faɗa ba ai mun san namun da su da Saudi Arabia daɗe ne babu bambanci to yanzu dai ya faɗa ne a hukumance a kan cewa Saudi Arabia ta yi joinin da su suna yaƙi tare da su amma da mun sani ai ta ma Iran din sanin da ta haka ne yasa take dukan gidan sojin America da yake cikin Saudiyar to kaga lokacin kuma da suka fara kai hari a hukumance a wajen Saudiya shi ta kai Iran hari to ita ma Iran tana da ikon da za ta kai hari kan dukiyar Saudiya ba dukiyar America ba a ta Saudiyar ko gidan sojin Saudiyar ba na America ba wannan shine da haka ai faɗa akan cewa Saudiya ta yi joinin da America ai ba kashi bane a gurin Iran ta daki Amerika da Isra'ila ma balanta na wasu Saudiya ko ta Dubai me za ta daka ai kaman mutumin da ya je damba ne da mutum 10 bayan ya dawo duk ya kada su sai a turo mai mutum 1 ai dariya ma zai to abin da Iran za ta kalla kenan ni a Laraba wannan intelligence ba su da shi na kashin kansu ko allura ba san yadda ake kera ta ba abinda kawai suka sani a dafa musu su ci abinci me wani abin damuwa kuma dai Tel Aviv ne a yanzu da daddaren nan a nan Tel Aviv ne abinda dai aka saba ganin shu dum Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci ta Iran a ci gaba da gashi ya almusulma Allah yana tare da ke Allah yana tare da ke kamar yadda aka sani ne kulle yawan Iran tana faɗin adadin abin da ta IGC sun faɗa haka suna ta web 79 operation promise 4 shine yake goyin yana ɗaya daga cikin dalilin da duk harin da ba ita ta kai ba in ta faɗa ake gane ba ita ta kaɗai ba su suke kai kansu da kansu hari Isra'ila ta kai Saudiya ko ta kai Qatar ko ta kai Dubai don ta rikita
to ita kuma Iran duk inda ta kai hari sai ta faɗa, ba ta yi a munafunce, ba su isa ma ta yi musu a munafuncen ba. Haka ita nata ga inda za a ke ganewa nan, in kana duba almayyadin duk koyaya ta sai ta ɗora. Kuma wannan jaridar TNT ce ta kawo akan cewa a wani irin hari da Iran ta kai wanda ya gigita a mutanen Tel Aviv, an samu wanda suka samu rauni da yawa, ba a tunanin za a samu wanda ya rayu a gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a tunanin za a samu rayayyi saboda ƙarfin harin da ta kai. Amma muna nan da ku gobe za ku ji a can 12 sun ce casualties guda 3 ko 4 injury, su dai injury ba su da wani aiki sai injury. To Allah ya rufe asiri, Allah ya ƙara. Kuma ana wa tunanin mutane wurin 59 ne suka mutu a Tel Aviv. Masha Allah, Iraniya, Allah ya tambije mu da musulunci ta Iran. Mutum 59. To kai azkulin kasu an san ɗaruruwa ne. A wannan gidan tibin Kuwait ne suke magana akan sun samu wani bayanan sirri akan maganar nukiliya, shine suke kira suke gargaɗin mutanensu akan a kula akan cewa akwai yiwuwar a radiation na nukiliya zai iya bazuwa zuwa ga ƙasa daga wasu ƙasan zuwa nan. Ma'ana dai suna gargaɗin mutane su kula akan za a iya samun radiation saboda tension da ke faruwa. Wannan shine abin da yake faruwa. Ɗazu ina jin na kawo muku wani rahoto da mutanen Kuwait suke ta fita suna tafiya Saudiya. A alamar wannan sanarwa aka yi musu a TV akan su gudu su fita saboda ga abin da ake tsoro. Ba wani bayanan sirri da suka samu, magana ce kawai da sun ba da ƙasarsu a yi amfani da ita a kai wa irin harin nukiliya shine. To sun san dole in ta tashi bayan an kai za ta dawo ta yi ramuwa, to tun yanzu suke sa mutanensu su gudu. Sun fara kaiwa fayan ko ta fanjam. To kuma in Allah da wannan makircin kuka wa Iran, to da ikon Allah in kun bugawa za ta yi ba kuma sai dai ta kare akan ku duwayenku. To wannan shine abin da ke faruwa. Kuma da duk wanda yake kallon yakin nan a sosai zaka fahimci lalle ƙarshen abin nan shine sai an buga nukiliya, saboda ta ko ina Iran ta tokare su, ta harfa numfashi ta hanci, ta harfa ta baki, ba ta wani guri da numfashi ke shiga ya fita. Haka dole suka rasa mafita su nemo wata mafita ko ta halin kakani, ko da kuma mafitar za ta zama ta tafi da nasu rayukan, an yi gaba ɗaya, an yi kashe maraba bisi ba. To Allah ya kare jamhuriyar musulunci ta Iran. Addu'ar da ake mata a ci gaba da dora, Allah da ba abin da zai faru. Kuma sun ɗauko wannan musifa za ta ƙare akan su ne kamar dai abin da suka saba yi mata. Su shirya mata wannan gadar, sun gama lissafin komai, ko mataki na biyu ko plan biyu ba sa yi saboda yadda da shirin su ya lalace ya ƙare akan su, su ƙara ƙulla wani ya ƙare. To wannan ɗin Allah da zai ƙare akan su. Jihar sai dalwara. Kuma rajistar ɗin Iraki ne suka murguje helicopter America Black Hawk ɗin nan, wanda na ga wata jida sun ce wurin dala miliyan 20 kowane guda ɗaya yake. A tsabibin helicopter ne da suke ji da shi, wanda na san wanda suke gidan nan sun gani da shi aka je aka ɗauke Maduro. Duk inda za su je su yi operation da shi sai sun ci nasara. A tsabibin helicopter ne. To amma yau gashi an kwamushe shi, an yi wudurin shi, an yi da aka dama da shi, an fasa shi. To Allah ya taimaki resistance ɗinmu duk inda suke a duniya, Allah ya taimake su. Jama'a, wannan David Miller ne, mai fashin baki ne sosai, masana siyasar duniya ne, kuma ce masanin siyasar duniya ne. Yake wata magana da ya kamata mu kalle ta. A cikin maganar nashi akwai wanda ya cewar yakin da ya gudana a 2006 tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Wannan yakin ya gudana, Hezbollah sun yi nasara akan Isra'ila, inda suka kwace yankuna da dama wanda Isra'ila ta mamaye. To amma abin mamaki ya ce Hezbollah ta kalubalanci Isra'ila duka da sojoji 3,000 ne. Abin da zai ɗore maka kai, a wasu kiyasi wasu masana da suke magana sojojin Hezbollah sun kai kimanin 200,000, wata majiyar sun haura 200,000 da wani abu. A majiyoyi daban-daban da suke bada rahoton akan haka. To sun ware kimanin 3,000 sun ragargaji Isra'ila a 2006. Har
Hezbollah suka yi nasara akan Isra'ila suka kwace yankunan da Isra'ila ta mamaye, duk da a lokacin tana da ƙarfin soji, tana da goyon baya da ƙasashen duniya daban-daban, a lokacin tana tsakiyar shalelanta ma, a lokacin tana tsakiyar cin karanta babu babbaka a duniya, amma Hezbollah sun iya korata har su kwace wannan yankuna. David Miller yana fa magana akan haka. To jama'a mu yi amfani da tunani, mu yi amfani da hikima, sai mu ɗauko wancan lokacin da wannan lokacin mu kwatanta shi. Wani lokacin ne Hezbollah suka ƙara samun ci gaba a ɓangaren military power? Wani lokacin ne Isra'il ta ƙara samun ci gaba a ɓangaren military power? Wani lokacin ne technology na Hezbollah ya ƙara expanding, ma'ana ya faɗaɗa, ya yi girma, ya kai wani matakin da ya kai a kira ta a matsayin ƙungiya mafi hatsari a duniya in ka cire IRGC, wadda ba ta ƙarƙashin gwamnatin ƙasa. Yau fa Hezbollah ta kai wannan matakin da tana da sojoji more than 200,000 sojoji, wanda tana iya ƙalubalanta duk wata ƙasa da take so a duniya. Ba wata ƙasa permanently da ta isa ta sa wannan ƙungiyar ta aje makamanta. Amma mu ɗauko maganganun shi David Miller da yake yi a cikin tattaunawar, inda ya magana ya ce the intermedia industry in the US, the UK and many other western countries is infiltrated by the Zionists. Yanayin yanda kafafen sada zumunta na ƙasar Amurka, kamfanonuwa, social media, ƙasar Ingila ita kanta, kai da ita kansu ko ƙasashen yammacin duniya, yanda ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya ta yi kutse a komai nasu, harkar media, harkar kamfanonuwa ne, babu abin da in ita Isra'ila ba ta yi kutse a ciki ba, wanda idan gaskiya al'amari ya kasance kaza, to yanayin yanda ta yi kutsen, yanayin yanda za a sa duniya daban. Kwanaki abubuwan da suke ta yawo, wanda wasu malamanmu da dama ma na ga sun amince sun yarda da haka, shine Isra'ila ta raunata ƙarfin Hezbollah a Labaran. Na sha jin wasu malamai waɗanda suna goyon bayan Iran suna yin addu'a sosai akan Iran, suna maganar an raunata Hezbollah. Hezbollah ba irin waɗannan mutanen ba ne, ba raunanan ba ne. Isra'ila ita kanta a ce ta nemo inda Hezbollah suke, tamkar an ce a nemo inda makaman Iran suke ne. Tamkar an ce a nemo inda makaman Iran suke ne, wanda har yanzu babu wani bayanai. To haka Isra'ila take da Hezbollah. Wannan shine maganar gaskiya. Wannan rahoto da ya fito daga Press TV, a cikin rahoton da muke kawo muku shi ne, dogon lokaci akalla ba kasar ba za a kai irin 2 weeks ago, sati biyu da suka gabata, kullum Amurka ba ta da wani ikirari sai yaya za a yi ta yi kokari ta hari Iran ta ƙasa. Domin mai lissafin harai Iran ta sama abin ya gagara. Suna da shedul akalla ba kasar ba kala 100, to shedul ɗinsu na farko ma sun kasa cika shi, ballantana su tafi 90 da wannan tara. To suna ta lissafin yaya za a yi su kutsa, su invading cikin ƙasar Iran ta ƙasa, wanda suna amfani da za su yi amfani da ƙasar Dubai ne don yin wannan aikin. Domin na ji Prince na ƙasar Dubai yana magana cewa zai kasance abin alfahari ya jagoranci kutsawa ƙasar Iran ta ƙasa. To me abin da kwamandodin Iran ke mai da martani akan wannan batun? An samu commanders of the IRGC ground forces Brigadier General Muhammad Karami said that Iran is fully preparing military and will respond civilly to any threats against the country. Ya ƙara tura musu da saƙo da kalmar da ko da yaushe barazana ce wa ruhinsu da kuma ƙarfinsu, shine sojojin Iran na ƙasa a ko da yaushe a cikin shiri suke su mai da martani cikin gwaɓi ga dukkan wata barazana wa ita kanta ƙasar. To, a hasashe, a kallo da tunani da nazari, akwai wasu ƙasashe guda biyu. Waɗannan ƙasashen guda biyu babu aminci na tsakani da Allah tsakaninsu da Iran, sai dai aminci na diflomasiyya na siyasar duniya. Amma tsagwaron aminci wanda na yadda da ke kin yadda da ni, waɗannan ƙasashen guda biyu babu su, shine ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Azerbaijan. Waɗannan ƙasashen guda biyu suna da matsala da Iran, sannan kuma suna ba da gudunmawa wajen leƙen asirin ƙasar Iran. Iran kuma duk ta san da wannan matakin, wanda na ji Marandi yana postin a shafinsa Profesa cewar ƙasar Turkiya tana ba da network da ake yunkurin yi wa ƙasar Iran leƙen asiri, kuma suna sana da haka, kuma akwai lokacin da ƙasar za ta ɗauki mataki akan ita wannan ƙasar.
Haka zalika Azerbaijan ko lasam yakin kwana 12 da ya gudana. An yi bincike, Iran ta yi bincike, akwai drum jirgi mara matuki da ya taso daga cikin jamhuriyar ita Azerbaijan din, wanda ya shigo yankin cikin kasar Iran din da niyyar leken asiri, wanda bincike ya gano hakan daga cikin Azerbaijan shi wannan jirgin ya fito. Kenan Iran tana da matsala guda biyu da waɗannan ƙasashen. Sannan dalili na biyu shine ƙasar Amurka ta ƙulla muguwar yarjejeniya da ƙasar Azerbaijan ta millions of dollars, inda za a kawo musu muggan makamai da kayayyakin da a da ba a sai musu da su ba. Abu na uku kuma shine ƙasar Turkiyya, kun sani memba ce a cikin NATO. NATO kuwa a cikinta akwai munafunci, duk da akwai ƙasashen da ke zamewa ba sa son su shiga yaƙi da Iran gatan-gatan. Amma Turkiyya akwai alamar tambaya a wajen ta, ku yi tik ku aje. Ƙasar Turkiyya akwai alamar tambaya, in dai ba Erdogan bane ya mutu, wannan mutumin munafiki ne na bugawa a jarida. Sannan kuma suna da iyaka da Dubai, suna ganin cewa kamar za su turo wannan sojojin data force ɗinsu da suke da shi, za su gudanar da operation na musamman a cikin ƙasar Iran. Duk da kwanakin baya sun yi ƙurin haka, an kame sojojin da hannu, sun yi barazana da Kurdawa na cikin Iraki wanda suke iyaka tsakaninsu da Iran da Iraki. An shiga an fatattaki hedikwatar Kurdawan gaba ɗaya, har cikin sansanin Amurka Iran ta shiga ta kamo sojoji sun kai kimanin 100 da wani abin, wanda Amurka ta ce sun mutu. Ta ƙi ta fito duniya ta bayyanar da cewa suna hannun Iran, sai ta ce sun mutu, wanda Iran ta ce su binciki ko kuma su takura gwamnatin su akwai sojin da ta kama a hannunsu a matsayin fursunan yaƙi. Na haka abin duba a nan gurin shine sojojin Iran sun gama shirinsu idan za a kutso ta ƙasa, dukkan wani abu da suke tunanin za a yi sun gama shirye-shiryensu. Bare babu wata hanya da za a iya fasawa a shiga Iran a yanzu, babu ita. Duka Iran ta toshe wannan bular, babu wannan hanyar, sai dai a yi ba ta kashi a bakin iyaka, amma babu wannan hanyar.